wani ma ke ce kuɗin nan ne nawa a baki na? A'a, biyan da Allah ya hore. Okay. Ɗaya, biyu, kai na gudun girman Allah ne da kallon Allah. Za a baki kuɗin nan ki haƙuri. Kin da kace zan baki ki haƙuri zan baki. Kai na da lafiya. Haji mije zan baki zan baki ki haƙuri. Ai tun ɗazu ka tsaya. Sai ɗan kirge-kirge kake ni don Allah. Ai kin san kuɗin ne su kuɗi. A'a ta ara kuɗin ne kin san su muhimmanci da zubar ba. Kai dai wannan ne da an. To bari idan na je Sambisa wajen daga idan na dawo sai ma din ba su gaba. A'a kawo ya haƙuri. Idan ya haƙuri a zo a bayi. To yanzu 500 yake. Na rantse da Allah biyar ban baka tun da ta zo hannuna. No. Ki mun haka. Wallahi in na dawo daga cimbin nan